This man. ita ce ma'afka. God have mercy upon us. Ke kai tsaya kai tsakaninka da Allah ya shirya ka da wanka. Sugiya to mu dai muna gani ke mu su kani mu da ala kayan goya kai kamar sati biyu ba mu huke su. Amma wani muke kamar Kai da Allah da annabi dan matsala yanzu ka kasta mu wallahi. I'm very stupid. I'm very foolish. mun je mun kore na masoyi. Mu je. Baby ban boye ba. Cheese. Baby, ke ana magana kin kyale. Ke. Kai kare shirya ku. Jimana. Cheese, ka gane. Kai kwashi ka.